Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ni ne naku ambassador Okashi OWB. Ba wani abu ne ya sa yau na zo dan yi magana a TikTok. Abin da yake faruwa dangane da wata magana da aka faɗa a baya. So, ina so dan warware wata matsala ne sannan kuma da bawa dattawan arewa shawarwari. Kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya taɓa yin wata magana cewa a arewa babu dattijo. Kusan kuma wannan magana kamar hakan take kasancewa, amma ba haka bane ba. Mu mun san akwai dattawa, akwai kuma manya, sai dai kuma akwai masu ɗabi'u na tsofaffi a cikin manya-manyan masu fada a jihar arewa. Saboda akwai iyayenmu da kakanninmu waɗanda mun san mutanen kirki ne, to amma su kuma ba sa cikin watakila waɗanda suke fada a jihar Najeriya. Kaga ba za mu yi kuɗin gora ba idan mun faɗa haka kamar mun zagi iyayenmu ne. Sai dai a ce babu dattawa ko kuma babu dattako ga manyan shugabanninmu wanda suke shugabantan arewa. Misali shine a Najeriya a wannan lokacin shugaban ƙasa na yanzu ya yi amfani da kuɗi ya sayi manyan arewa, ya yi amfani da kuɗi ya sayi gwamnonin arewa, ya sayi kowa da kowa domin ya samu ya ga ya ci. Don akwai wata magana da El-Rufai ya ce idan ba za a ba wa wannan shugaban ƙasan takara a APC ba fa, to fa sai dai jam'iyyar ta rushe saboda ya ga kuɗi. Kaga rashin dattako ne kuma ba abin da Allah bai ba su ba, ko ba haka bane. So abu na biyu shine a wannan lokaci da ake fama da matsatsin tattalin arziki, in fact ko kuma abinda wannan zaben sa ya haifar mana da matsaloli da dama na rashin daɗin rayuwa, na ƙara shiga kunci, sai kuma yanzu ya tura kuɗaɗe ko biliyan 20 ne ko da huru ne gwamnoni wai dan a rage raɗaɗi. To ba mu san me ba a raɗe-raɗin da muke ji ko kuma a zargin da muke yi za a ba da toshiya ne wa manyanmu na arewa. Tushen baki za a raba musu domin su yi shiru su daina maganganu saboda akwai waɗanda suke maganganu. To ina kira ga shugabanninmu ko kuma dattawanmu na arewa, don Allah idan kuna yi ne domin kishin arewa, domin kishin Najeriya, domin kishin talakawa, don Allah don annabi ku kauce daga wannan ɗabi'a na san abin duniya ko kuma na san kai, saboda a daina ci muku mutunci, a daina ci muku fuska, don ba ma jin daɗin haka. Muna so ku zama to tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Muna so ku me kuke jira? Lokaci kaɗan ne fa rage muku, mutuwa ake yi. A matsayin shekarun da kuke ciki bai kamata ma a ce kun bar wata baya da kura ba. Ya kamata duk abin da za a yi ku tsaya ku jajirce, ku ga kun samu lada, kun samu kuma a lahira mai amfani mai kyau. Kar ku je kuma kuna da haƙƙi na cutar da al'umma da kuke yi. Maganar da El-Rufai ya faɗa ɗin nan ya kamata ku proving ɗinta not right. Dan Allah dan annabi idan ma ya turo muku da kuɗaɗe ne a baku a toshe muku baki, kar ku yarda da wannan. Ko da 2027 dan Allah dan annabi arewa dala mu tsaya mu zaɓi wanda zai cire mu daga cikin kunci, mu tsaya mu zaɓi cancanta. Suna so su karo mana da hankali da yunwa da talauci da fatara da tozarci. Abinda suke so su karo mana da hankali a kansa kenan, mu raja a kai don su zo suna ba mu kuɗaɗe. Dan a wannan zaben da aka yi ma akwai wanda ya ga mun cewa shi kuɗi aka ba shi zaben, shi dan jam'iyyar PDP ne amma da aka ba shi naira 50,000 sai da ya tsaya ya zaɓe. To wannan wani irin rashin zuciya ne? Da bakin sa ya faɗa ya ce ya yi da na sanin haka, yanzu ta jawo masa asaran da kuncin da yake ciki ya fi na miliyan 10, kuma har abada wannan abu taban da aka sa masa ba zai goge ba. To kaga rashin lissafi da rashin ilimi da rashin tunani kenan. Ka tsaya akan ra'ayinka, ka tsaya akan yancinka. Dan Allah rana mu tsaya mu gyara Najeriya. Mu ne za mu gyara talakawa, arewa, manyan arewa. Akan ku nake wannan magana da kuma sauran ɗaiɗaikun al'umma. Ni ne naku ambassador Okashi OWB, National President PFNN.